Mai furta batu a cikin baka, daga can gwarya a cikin daka. Cai hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka in ya so shi za ya isar maka. Marike alkhairi shi ya fi domin ni ba na kan baka. Sarkin da ya kage farin wata a sama'u ya haske duniya. Yayi Adamu kakan talikai a gidanmu da ɗan autan iya. A ƙasa yayi Saudi Arabia da ta karɓa a dukkan nahiya. Da Hassan da Usaini kamar ɗaya duk tsatso ɗaya ne a gurin iya. Ni ba na cinye kuɗin tuwo sai in har an samar miya. Ni jamini ba na ja masani na taso ne bisa tarbiya. Da ka ji ana ce ka iya lallai ka hau zinin kaya. Sai dai kuma baiwar rabbana in yayi maka sai kai godiya. Wasu har sayi ma sansani a gaban ka su ne ma jiniya. Dale suka lura da duniya wata gilka kare lafiya. Domin ba na tsoron faɗar maganar baka nema na iya. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka. Lallai ka ji tsoron duniya. Mai san kifi a cikin ruwa ƙarshe ya hau tsinkar bado. Kai tafiya a cikin kaya. Doki shine mai shan ado, jaki shine mai jin ido. Kai tafiya a cikin kaya. Kurma ya zo taunar kashi ya haɗe harshensa da jin ido. Kai tafiya a cikin kaya. Ya za a yi a san kukan duk mai kwarmin ido. Kai tafiya a cikin kaya. In zance ne zance da kai sai mun haɗu ga gaban ido. Kai tafiya a cikin kaya. Ni ba na san cece kuce zancen mabiya 'yan sa ido. Kai tafiya a cikin kaya. Na abinci kawai za su yi biɗa wata ran za su yi gyambon ido. Kai tafiya a cikin kaya. Ni ba a jayayya da ni ba na kallon 'yan sa ido. Kai tafiya a cikin kaya. Allah na riƙe a madogara a madubin dubawar ido. Kai tafiya a cikin kaya. Ya za ku yi da ni sai kallon nesa da jan ido. Kai tafiya a cikin kaya. Mai zai sa in ma hassada ko in ma aikin sa ido. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka. In dai da so haka ne sadauki, bakon ka za ka kai masauki. Kyale su tashi ka bar mafarki, wai kyale masu kace na zuci. Waɗanda ke neman abinci, dukansu ba su da kyan azanci. Rage ka bara kayan ziyafi, sutur da kanka cikin mayafi. Ganin gaban ka kana gani na, kai ne guda ɗaya to zalina. Ba na sakar mugun zare har ka da na kare ma haka. Lallai ka ji tsoron duniya. Na gode ilahu madaukaki ba na fari ba na haka. Kai tafiya a cikin kaya. Gwarzayen manyan duniya su ne ɗaya turmi sha daka. Kai tafiya a cikin kaya. Ai yau ayi gobe ta rubuce Allah na rike mai ɗaukaka. Kai tafiya a cikin kaya. Sassarfar sarrafa zantuka a ma'aunin kalmomin baka. Kai tafiya a cikin kaya. Bai a rubutun baituka kyale ɗaki kabaro daka. Kai tafiya a cikin kaya. Tsitsi tsaka kaza ita ce ke zizzuka. Kai tafiya a cikin kaya. Ciwon cika cinye ayyuka sai mai ilimi zai san haka. Kai tafiya a cikin kaya. Mu riƙe manzon mu madogara ga masoya nawa kusan haka. Kai tafiya a cikin kaya. Ayabe ka da kyawun ayyuka shine nasara ga baituka. Kai tafiya a cikin kaya. Da akwai wata zanyo sabuwa da cikin ta zube ba baituka. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka. Mai furta batu a cikin baka, daga can gwarya a cikin daka. Cai hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka in ya so shi za ya isar maka. Mu riƙe alkhairi shi ya fi domin ni ba na kambun baka.